da dinin tusa ta tare na ya baki. Tusa kawai da bare kuwa a kwanar magariya ne. Guragu sun kai 40 suna zaman bara ina raraka tusa sai suka miki. Gurgu sai ya taka sai iji yayi kafa. Sun ji alburu. Aha, kwantar da hankalinka. Shine Malam Nuhu nan kan rijiya. Malam Nuhu mai turmuwa? To saboda haka kai to billahi ladhi baka sawa dan a siyo kankare ya ranka dai a siyo yashi da siminti da duwatsu a shirya kankare a toshe mata kashi ga tunan kuma kashe mu za mu sai gwamnati mu kashe hauka ake yi ga tunan banni da su ga wata kai ka fara ga ta nan tafi zan aiko ɗaya. Ga ta nan ba ta aika ba.